suna da inganci, a cikin maganin ba ma ha'inci, sannan agun siya muna da sassauci. Monash Global muna da adalci. Monash Global Investment Limited, masu sare ko siyan ɗaiɗai, sauƙi ku zo kun samu. Ku zo mu je Monash Global ne mai magungunan sauki ne shi. kowa yana shaida. Maganin hawan jini idan kana nema, magani na zazzabi idan kana nema, muna da magungunan kowane ciwo, duk irin cutar da ke damun ɗan adam. Duk inda kake da kaji kai magana, muna tura saƙon maganinmu. Duk inda kake a faɗin duniya. Monash Global Investment Limited, kamfani mai sauƙi, kowa ya zo da hanzari domin dama ta samu. Ku zo mu